Shugaban kasa ya yi wasu muhimman maganganu wanda nake da tabbaci kan cewa za su firge ku, wasu daga ciki za su ba ku mamaki a kasar mu jamhuriyar Nijar a zantawa da aka yi da shi a ranar yau Juma'a. Zantawa wadda gadanganin ta shafi abubuwa na kasa da kuma wasu muhimman abubuwa wanda suke faruwa a cikin kasar. Tashar Sandar TV Bindikaci ta fassara mana wannan labari domin mu fahimta mu karu mu san abin da shugaban kasa ya zanta a kai tsaye a gidan talabijin na kasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Basara kaɗan daga cikin tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa Janar Tarmi Abdurrahman Chani akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar mu, abubuwa masu muhimmanci a cikin ƙasa wanda suka ja hankalin al'umma. Da farko dai an yi batu akan zagayen da shugaban ƙasa ya yi a shekarar da ta gabata na faɗin ƙasa gabaki ɗaya, wanda ya ɗauki kimanin sati biyu yana shige da fice a faɗin ƙasar domin ganin buƙatu da abubuwan da ya kamata a gyara a cikin ƙasa. Shugaban kasa ya ba da ba'asi ko kuma ya yi bita akan yadda aka tafiyar da ziyara ta musamman ko kewaya wanda aka yi a faɗin ƙasar ga baki ɗaya jihohi 8 a lokaci guda, wanda wannan shine karo na farko kuma abin da ya zama ɗaya daga cikin abin da ya shiga kundin tarihi na shugaba ko shugabannin da suka mulki Nijar, wanda wannan shine karo na farko na shugaban da ya ziyara kai tsaye ko kuma kewaye ƙasa lokaci ɗaya. Shugaban ya bada misali da abubuwa da dalilan da ya sanya haka wannan tafiya, inda shugaban ya bayyana muhimman dalilai kan cewa wannan tafiya tana da alaka da gani da ido domin tabbatarwa na bukatu na 'yan Nijar da halin da al'ummar ƙasar suke ciki, inda shugaban ƙasar ya amfani da wannan damar sun ga abubuwa da dama wanda suka ji daɗi, wasu kuma suka gani abin da Allah wade. Shugaban ya bada misali akan yadda suka yi ziyara shahar Talabiri, ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar hare-hare na kungiyoyi masu dauke da makamai a cikin kasar, inda ya bayyana cewa sun yi wannan ziyara ne domin bayyana ma duniya irin abin da yake bata musu rai akan abubuwan da yake faruwa a jihar ta Talabiri, batu na kungiyoyi masu dauke da makamai da hare-hare da ake kaiwa ga wararen hula da sansani na jami'an tsaro a cikin kasar. Shugaban ya bayyana cewa bayan da suka ce Talabiri suka yi diba ko kuma abubuwa, akwai wasu abubuwa marasa daɗi da suka faru a bakin hanya, inda jami'an tsaro masu tarin albarka suka yi abin da ya kamata wajen ganin cewa wannan abu bai tasiri ba kuma aka yi nasara ba tare da wasu abubuwa ba. Ya yi amfani da wannan damar wajen isar da sako na ta'aziyya ga wanda Allah ya sanya suka rasa rayukansu, jami'an tsaro da hularen hula a wannan dauki fadadi da aka yi da kungiyoyi masu dauke da makamai. Shugaban ya bayyana cewa sun dawo jihar Niamey ko kuma Fale domin a yi shiri na musamman kan yadda za a yi tafiya kai tsaye ga dangadan sauran jihohi, inda aka fara da jihar Doso, aka yi Tawa, aka yi Agadez, aka yi Zender, aka yi Maradi, aka yi Difa. Wannan abu ne mai mahimmanci. Shugaban ya bayyana irin jin daɗin shi da yadda daban al'umma suka fito cikin ƙasar da faɗin ƙasar, inda suka bayyana muhimman abubuwa musamman ma akan yadda suka nuna soyayya su gare shi a hili ba a ɓoye ba. Shugaban ya bayyana cewa wannan abin farin ciki ne yadda ban al'umma suka cika hanya suka hana mutane hucewa, yayi ce wato duk inda ya je abubuwa na farin ciki suke lullube shi. Shugaban ya bayyana cewa akwai abubuwa marasa daɗi wanda ya gani a cikin ƙasar musamman ma akan hanya, yanda wasu hanyoyi da wasu abubuwa marasa daɗi, hanya ta lalace, wato hanya da za a iya tafiya cikin minti 30 sai an yi awa 3 ana yi ko sama da haka kafin a kai inda ake so. Shugaban ya bayyana cewa wannan abu ne wanda ya bata mishi rai kuma ya kara mishi kaimi ko kuma ya bayar da kuzari musamman ma ga ministoci wanda wannan abu ya rataye a wuyansu, an ba su dama da umarni kan cewa a yi duka abin da ya kamata domin a ga an ingantawa da kuma gyara wannan matsantsalo na hanyoyi na shige da fice ko tafiye-tafiye domin kyautata rayuwar al'umma. Shugaban ya bayyana cewa akwai muhimman abubuwa wanda ya gani musamman ma lokacin da aka kai ziyara ta musamman wato jihar Agadez. Shugaban ya bayyana cewa ziyarar da aka kai jihar Agadez abu ne wanda yake da matukar muhimmanci kuma an ga abubuwa da dama kala-kala, inda shugaban ya bayyana cewa ziyarar da suka yi a Asamak wato iyakar kasar jamhuriyar Nijar da tare wato da Algeria. Shugaban ya ce wannan wuri abu ne wanda akwai abubuwa marasa daɗi musamman ma wanda jami'an tsaro wato akwai abubuwan farin ciki da abubuwan annashuwa musamman ma da abubuwa na burgewa da kuma ban al'ajabi, yadda jami'an tsaro suke aiki kai da kafada da kuma sadaukar da rayuka cikin yanayi na jarumta da kuma burgewa. A bangare dai kuma abu mara kyau wanda shugaban ya gani shine karamci na makaranta, wato inda ɗalibai wanda suke college wato jami'ai wanda dalibai wanda suke karatu na primary ko kuma in ce premier da faransanci, lokacin da elef suka gama sai ecp sai ncad sai mn sai md suka gama, wato yawanci daga nan wasu sun dakatar da karatu domin ba su da ecole ta college, wato ba su da ecole ta college a wannan wuri, iya premier kawai yake akwai. Wannan shine babban kalubale wanda al'umma ko kuma mazauna garin Asamak suke fuskanta a wannan wuri. Shugaban ya bayyana cewa
wani abu ne wanda ya kamata a yi duk abin da ya kamata domin a ɗauke mataki kai tsaye, inda ya bayyana cewa suna tare da minista ta ilimi inda ya bada umarni akan a gaggauta gina makaranta kai tsaye ko kuma cikin kankanin lokaci domin samar ma da al'ummar garin wannan makarantar da za su dogara da ita. Shugaban ya bayyana cewa daidai cewa akwai likirkicewa hanyoyi tsakanin Agadez Arlit, ya bayyana cewa wannan aiki yana daga cikin abubuwan da ya tsaya ma shugabanni na gwamnatin a wuya, suna kokari duk yanda ya kamata domin a ga cikin kankanin lokaci an kammala wannan aiki cikin yanayi na hikima da kuma kyautata rayuwar al'umma. Ya bayyana cewa hanyar wato Arlet a sama hanya ce wadda take cikin Sahara, kuma alhamdulillahi wannan hanyar rabin ta gabaki dai a halin yanzu an yi ta so rabi, wato kaso sama da 50 na wannan hanyar a halin yanzu an yi shi, ko kuma mu ce ana kan aiki dai a halin yanzu a takeice. Ya bayyana cewa wannan abu ne mai muhimmanci kuma yana daga cikin muhimman abubuwa da gwamnatin ta ba muhimmanci domin muhimmancin wannan wurin da kuma sauƙaƙa ma al'umma wadda suke rayuwa a wannan yankin, musamman ma idan aka diba hadarin da yake akwai wajen kasantuwar cewa babu hanya a wannan wuri na Sahara da kuma karamcin zirga-zirga ko kuma wurare inda mutum zai iya rayuwa. Shugaban ya bayyana cewa jami'an da suke aiki a wannan bakin iyaka suna da kwarewa ta musamman, kuma akwai abubuwa da suke wanda dole ne a yaba a shinjina musu idan aka diba bangare ne da suke tafiyar da tsarin su, ga iska, ga rana, ga kura, ga abubuwa makamantan wannan. Amma duk da haka suna yin abubuwan da ya kamata domin a ga an kare ƙasa cikin yanayi na hikima da kuma yanayi na basira da kuma kwarewa, wadda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shugaban ya bayyana zuwa ziyara Agadez, wato zuwa shi ziyara Agadez wato a matsayin wani muhimmin abu wanda ya ga abubuwa da dama, wanda kuma ba shakka ya ci yayi farin cikin na wannan ziyara domin ya gane ma irin shi abubuwa da dama a takaice. Shugaban ya bayyana cewa lokacin da suka zo Zandar kimanin karfe wato daga 12 dare abin da ya sama, sun tar da mutane a bakin gari, dubban al'umma wanda suka hana idan su barci domin su zo su tare shi, wani da daga cikin abubuwa wanda ya faranta mishi kuma ya sanya suka ji daɗi. Sun yi amfani da wannan damar, shugaba ya ce, wajen ziyarce-ziyarce inda suke amfani da wannan damar wajen tattaunawa da jami'an tsaro da bayyana musu wasu muhimman abubuwa, har ma da ƙara musu kuzari da kuma ba su wasu bayanai wanda suke da muhimmanci za su taimaka musu a harkoki na tsaro na ƙasa gabaki daya. Shugaban ya tabbatar da cewa ziyarar shi zuwa Zandar abu ne mai muhimmanci. Haka zalika uwa uba Maradi, cibiyar kasuwanci ta ƙasa, ya bayyana cewa kimanin sama da mutum 10,000 ko ƙasa da haka wanda suke cikin hili wanda suka kasance da shi domin nuna farin ciki ko kuma taryan shi a wannan ziyara ta musamman da ya kai a jihar ta Maradi. Ya bayyana cewa wannan abu ne mai matakar muhimmanci, inda za a diba wanda suke wajen hilin su ba ma za a ce ga adadin su ba, wato sun yi riɓi 3 na wanda suke cikin hilin. To kenan wannan yana nuni da cewa akalla ba a kasar ba kimanin mutum 30,000 ko sama da haka sun halarci tarban shugaban kasa a jihar ta Maradi, ko kuma a babban birnin na Maradi, ko kuma mu ce cibiyar ilimi ta wato cibiyar kasuwanci ta kasa gabaki daya. Shugaban ya ce bayan da aka dawo daga wato Maradi an dawo Zandar domin a dauki hanya na komawa Difa, inda aka yi ziyarce-ziyarce na ma masu muhimmanci da kayatarwa. A takaice dai kenan abin da shugaban ya bayyana wajen tafiyar shi, wato wajen shige da ficen shi akan abubuwa wanda suke da alaka kai tsaye da wannan ziyara ta musamman da yayi a cikin fadin kasa gabaki daya. Idan muka dawo batunmu na yanda shugaban yayi magana akan hilin jirgi ko kuma hari da aka kai a hilin jirgi, wanda wannan abu ne mai matukar muhimmanci, ya taba zukatan Niger gabaki daya, ga abin da shugaban ya ce. L'attaque de l'aéroport international Diori Hamani et de la base aérienne 101 n'est pas en dehors d'un harin da aka kai a hilin jirgi na Diori Hamani da kuma baz mai lamba 101 ta jami'an tsaro na kasar jamhuriyar Nijar a babban birni, wani abu ne wanda aka shirya shi na musamman domin cuta da baza wasu abubuwa a cikin kasar. Shugaban ya bayyana cewa hakan wani tsararren abu ne wanda aka tsara shi sama da watanni 7 zuwa 8 a cikin wasu kasashe makwata na kasar ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ya bayyana watan Maris shekarar 2025 a matsayin wani wata wanda aka dauki tsawon lokaci ana fala ko tsara wannan hari ta yadda za a kawo shi a cikin kasar ta jamhuriyar Nijar, a matsayi ko na bayyana ma duniya kasawa na jami'ai ko shugabanci na kasar ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ya bayyana cewa an kawo hari da misalin karfe 2 ko kuma ƙasa da haka, inda jami'ai suka ɗauki mataki cikin ƙanƙanin lokaci. Shugaban ya bada bayani ko misali ta yadda abubuwan suka shigo. Akwai babura wanda suka taso daga tarayyar Najeriya musamman ma Borno da Sokoto, inda aka yi gaman gambiza ko kuma tawaga ta wasu ma'aikata na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka yi amfani da su wajen kawo wannan hari.
har ma shugaban ya bayyana cewa kimanin miliyan 300 na Principal su ne abubuwan da aka kashe ko abin da aka zuba a wannan hari na musamman kai tsaye domin farmaka hilin jirgi da kuma bas mai lamba 101 ta babban birnin kasar Niamey. Shugaban ya bayyana cewa an kashe kimanin miliyan 200 na Principal lokacin da ake tsara yadda za a kawo wannan hari ta kasashe makwata, inda ya bayyana miliyan 100 a matsayin kuɗi ko kuma sakamako na maharin da za su kawo hari. Wannan shine abin da aka basu a matsayin cin hanci ko kuma abin da za su amfana da shi. Ya bayyana cewa an ɗauki tsawon lokaci ana tsarawa ta hanyar ƙarƙashin kulawa na sojoji na ƙasar Faransa da kuma jami'an tsaro na leƙen asiri na ƙasar ta Faransa wanda suke da sansani a ƙasar jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Cote d'Ivoire wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana tsarawa. Shugaban ya bayyana cewa an yi amfani da wasu damarmaki daban-daban wanda aka yi amfani da su domin ganin cewa wannan yunkuri na sojoji ko nasu na gwamnatin CNSP na ganin cewa al'ummar Nijar sun riki ikon su a hannu, sun mallaki ƙasar su, sun mallaki arzikin ƙasar su ya tsibice. Ya bayyana cewa shugabanni na kasashen Afirka da dama suna goyon wannan al'amari domin sun kasance 'yan amshin shata ko kuma masu amsa kiɗa na wasu shugabanni na Yahudawa wanda suke kokarin su ga sun rikita kasashen Afirka daga yunkuri da suke da shi na ganin cewa sun mallaki arziki ta kuma ikon kasashe gadan-gadan ba tare da dogaro da kowa ba. Shugaban ya bayyana wasu muhimman abubuwa inda ya bayyana cewa babban dalili da sanya kasashe ko kuma shugabanni na kasashen Turawa ma musamman ma Emmanuel Macron yake gani kawo hari a babban birnin kasar Niger wani muhimmin abu ne wanda zai iya kawo cikas ga mulkin gwamnatin CNSP, wanda yana da kyau al'ummar cikin gari ko na kasa mu fahimci dalili kamar yadda shugaban ya bayyana. Akwai wani yunkuri ko kuma wani abu da suke so su haska ma al'umma na kasa gabaki daya ko kuma masu yada farfaganda a kafofin yada labarai su samu abin yi. Shugaban ya bayyana cewa tun lokacin da aka kafa kasar jamhuriyar Nijar, wato tun lokacin independence, so daya wannan shine ko kuma so biyu lokacin da wasu kungiyoyi na wato masu dauke da makamai suka kawo hari a cikin kasa, wanda wannan shine karo na farko. Kenan wannan yana nuni da cewa jami'an tsaron Nijar kwararru ne kuma suna abubuwan da ya kamata sabanin abubuwan da ake so a nuna ma duniya. Ya bayyana cewa daga shekarar 2013 zuwa 2024 sama da hari 84 aka kai a kasar Faransa, kuma kaso 84 daga ciki an kai su ne a babban birni. To wannan me hakan yake nihi? Inda akwai lokata da dama wanda a rana daya sama da hari 7 aka kai a babban birnin kasar, musamman ma Paris, wanda kuma shugaban kasar na Faransa na wancan lokacin yana wurin da aka kai hari. To kenan wannan me yake nihi? Idan har suna auna wannan a matsayin abu na nuna kasawa na jami'an tsaro, to so da suke ma kansu ikirari na sojoji ko sa masu karfin mulkin soji ko kuma kasa mai zaman lafiya, me hakan yake nihi? Ya bayyana cewa dai kasar mu mun dauki tsawon lokaci muna ginawa, muna tsarawa ta yanda zamu tafiyar da tsaron mu, kuma alhamdulillah abubuwa na tafiya inda ya kamata. Shugaban ya ce yayi wannan bayani ne ga dangadan domin ya haska ma 'yan Nijar musamman ma masu san kasa da gaskiya, domin su fahimci muhimmin abu ko kuma abin da ake so a sanya musu cikin kansu abu ne na ƙarya, kuma abu ne wanda ba zai yi tasiri ba in dai har suna kokari su fahimci gaskiya, su hankalci da abin da ake ne. Shugaban ya yi amfani da wasu damarmaki inda ya bayyana cewa farfaganda ko karerin da ake ringa yadawa a kafofin yada labarai akan cewa wasu daga cikin jirage na kasar jamhuriyar Nijar musamman ma wato na yaki, wanda aka ce wannan hari ya shafe su kamar yadda kungiyoyi masu dauke da makamai suka ringa yadawa. Shugaban ya bayyana wannan a matsayin cewa shirme ko ƙarya ko abubuwa wanda ba su da asali bare tushe, kuma abu ne wanda idan mutum yana kallo ma abin dariya ne. Shugaban ya ce lalle harin da 'yan ta'adda ko kuma kungiyoyi masu dauke da makamai suka kawo a wannan wuri abu ne wanda ya shafi wasu jirage guda 3, daga ciki akwai jirgin Chadi kuma akwai wasu jirage guda 2. Abinda ake bayyana ba kan cewa jirgin Cote d'Ivoire wani abu ya same shi wannan ba zai fito a kai ba tsore. Ya ce wannan an ga a wurin alburushi guda ko kuma wato inda alburushi guda ya huda shi ko kuma wani abu makamancin wannan ba ma za a sanya shi a lissafi ba, amma batu da ake cewa an yi ruwan wuta ko kuma an yi wasu abubuwa makamantan wannan ko kuma an kona wasu jirage masu saukar angulo mallakin kasar, wannan zance ne ko kuma abu ne wanda baya da asali bare tushe, kuma kasar ta gabatar da duk jiragenta wanda suke wannan wurin ga jami'an tsaro. Su ainihin jami'an tsaro sun san cewa wannan abu bai yi ba ko kuma ba yi abu kamar yanda wato ba gaskiya bane kamar yanda kungiyoyi masu dauke da makamai suke yayadawa ba. Ya bayyana cewa kamar yanda aka sanya musu a cikin kawunan su, wai su kungiyoyi masu dauke da makamai sun je sun tsara wani rahoto lokacin da suke bayyanawa karfe 12:10 suna kusa da wuri karfe kaza da suna wuri kaza, wato kamar dai yanda jami'ai suke tsara nasu rahoton lokaci kaza muna wuri kaza. To yace aina ma suka samu wannan damar lokacin da jami'an tsaro suke musu ruwan wuta, suna musu abubuwan da ya kamata, ba su da wata dama ko kuma wani abu
wanda zai sanya har ma su fahimci yanda abubuwan suke tafiya. Saboda haka wannan abu ne wanda aka tsara musu ko kuma aka sanya su yi domin su yaƙi tunani da kuma basira na 'yan ƙasa. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata mu yi nesa da shi, kuma abu ne na tar da Allah wadai, ba gaskiya bane ba. Duk an tsara musu ne ta yanda za su yaƙi tunani na 'yan ƙasa, ba wai don komai ba ko kuma wata manufa ba. Sai kuma batu akan yadda shugaban kasar ya bayyana cewa inda wasu da dama daga cikin kungiyoyi masu dauke da makamai suke bayyana ma duniya kan cewa an dauke tsawon awa 2 ana fafatawa tsakanin su da jami'an tsaron Nijar masu tarin albarka FDS ana barin wuta. Ya ce wannan abu san ba gaskiya bane ba. Kasa da minti 30 kawai jami'an tsaron suka dauka wajen kawar da kungiyoyi masu dauke da makamai a lokacin da ake fafatawa a filin daga. Shugaban ya bayyana cewa wannan abu da wasu daga cikin 'yan kasa suke gani, musamman ma mazauna babban birnin kasa, wannan abubuwa ne wanda ba wai kowa zai iya fahimtar shi ba sai jami'i. Idan ya kasance an yi gwagwarmaya ko kuma an yi wato artapo da wasu kungiyoyi masu dauke da makamai, dole ne a dauki tsawon lokaci ana shige da fice, ana bayar da tsoro domin wanda suke iya labewa ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Amma batu na gaskiya ko kuma batu na yanda aka dauki tsawon lokaci ana fafatawa da kungiyoyi masu dauke da makamai, kasa da minti 30 aka kakkabe komai da komai, duk wani maras kumiya ya shiga taitayin shi, aka kona na konawa, aka babbake na babbakewa, duk wasu wanda ya kamata aka bayan su aka ga bayan su a kasa da minti 30. Wannan ahili yake kan cewa jami'an tsaron mu FDS alhamdulillah mazajen fama ne, kuma suna da balar ko yakini ko kuma wasu muhimman abubuwa wanda kowace kasa za ta yi tutiya ko kuma ta baki kirji da su wajen ganin cewa tana da mazajen fama wanda za su iya cire mata kitsi a wuta a duk lokacin da take kokarin ta ci soyayye. Shugaban ya bayyana cewa tsari ne na musamman wanda ake shirya shi ba don komai ba, kamar yadda su kungiyoyi masu dauke da makamai wai suke bayyanawa a kafofin yada labarai kan cewa su ba su zo da domin su yi wato kwashi Iranium ko wasu abubuwa makamantan wannan ba, kamar yadda gidan radio da dama suka zargi cewa wannan shine dalilin kawo hari. Shugaban ya ce to ku ba ma yace muku akwai Iranium a wannan wurin, kawai dai kun yi abubuwan ko kuma kuna zargin abubuwa ko kuma an yaudare ku ko kuma dai akwai wasu abubuwa da shugaban bai yi batu mai karfi ba a wannan bangaren. Shugaba mai daraja Janar Dami Abdurrahman Chani ya bayyana cewa shugaban kasar Faransa a halin yanzu yana daga cikin shugabanni wanda tsarin su ko kuma tunanin su samsam baya tafiya inda ya kamata, musamman ma idan aka diba inda jami'ai na leƙen asiri na kasashen mu na Afirka suke lalata duk wani shiri, wato shugabannin jami'an tsaron mu na jami'an tsaro na leƙen asiri na kasashenmu na IS ke dagula musu lissafi cikin kankanin lokaci, sai su dauki sama da wata 5 ko 6 suna shirya fala ko tsare-tsare na yadda za su yi wasu kazaman abubuwa, amma ƙasa da kwana 2 idan an daɗe sati ɗaya jami'an tsaro na leƙen asirinmu sai su bankado dukkanin asirinsu domin kwarewa da yanda suke da aiki da taka tsantsa da kuma ma'aikata da kwarewarsu wajen samar da bayanai masu muhimmanci ga abubuwan da suka shafi kasashen cikin kankanin lokaci, sai su warware kowace irin tubka da suka dauki tsawon lokaci suna tubkawa hakan yanda za a kawo yunkuri ko kuma cikas na ci gaban kasashen mu. Ya bayyana cewa wannan abubuwa guda biyu ne wanda ya kamata a fahimta. Su kasashen da suke bayyana ma duniya kan cewa sun kowa komai ko suna da duka abin da ake bukata, mu kananan kasashen da ake renawa muna taka rawar gani wajen kare kanmu da kuma tono abubuwan da ake kullawa a karkashin mu, duk da cewa suna bayyana mu a matsayin cewa mu makahi ne, ba mu ganin abubuwan da ake yi a kan mu ko kuma a bayan idan mu domin a cutar da mu. Amma wannan ya nuni da cewa inda suke ajiye mu ko kuma abin da suke bayyana mu ko danganta mu san ba gaskiya bane ba, wato mun fi karfin reni, mun kai mataki da duk wata ƙasa take kaiwa wajen yin tutiya ko bugon ƙasa ta kowane fanni ko ta ƙarfin soji ko bayanan sirri ko kuma dai wasu abubuwa makamantan wannan. A matsayin bayar da gudunmawa, shugaban ya bayyana cewa al'ummar ƙasa sun ba da gudunmawa wanda ya kamata, musamman ma yanda suka bayar da gudunmawa lokacin da aka kawo hari na wato sansani na jami'an tsaro ko kuma base militar numero 1 na babban birnin ƙasar. Ya jinjina ma jami'an tsaro ya kuma jinjina ma al'ummar wararen hula wanda suka bayar da gudunmawa 100% wajen ganin cewa wannan yunkuri na ƙasashen turawan yamma da taimakon wasu ƙasashen Afirka, kamar yadda ya bayyana a santawar da ya yi a 'yan kwanaki, ya ci wannan abu abin aiba ne kuma sun yi kokari kwarai da gaske, saboda haka sun cancanci jinjina kuma sun cancanci a kira su da 'yan ƙasa na gari masu aiki da gwagwarmaya domin san ƙasa. Lokacin da dan jarida ya ma shugaban kasa tambaya akan cewa shin me zai bayyana akan karhin sojoji na kasar mu da kuma wasu muhimman abubuwa wanda ake dangantawa ko kuma karamcin shi da ake cewa kuma wani lokaci ne jami'an tsaron mu za su mallaki kayan aiki na musamman na zamani, musamman ma irin wanda kasashen duniya suke ci gaba da amfani da su. Shugaban ya bayyana cewa wannan tambaya ce mai muhimmanci, amma inda za a diba irin
mutane masu dauke da makamai, kayayyakin da suke amfani da su wajen yakar mu ko kuma kawo hare-hare abubuwa ne wanda an sani mu da muke matsayin kasa wanda muke da damar sayan abubuwa daga wasu kasashe ba mallake su ba. Saboda haka kowa ya gani idan za a auna ko kuma za a yi kwamfari tsakanin abubuwan da ake halar jami'an tsaron mu da shi da abubuwan da suke kare kansu, dole ne a jinjina musu da mun kwarewa ce da basira da kuma wato addu'a ce da kwarewa da basira da taimakon al'ummar kasa take kare jami'an tsaron mu da kasar mu gabaki daya. Idan kuma ka diba batu na kwarewar da suke da ita a hilin daga wato wajen yin aiki da hikima ko basira, wato ba shakka wannan abu ne dole ne a jinjina musu koda dole ne ka jinjina musu koda kai ba masoyin su bane ba, domin ba shakka akwai abubuwa masu madakar muhimmanci da daukar hankali wanda jami'an tsaron ya bayyana cewa tsaron kasar mu da Niger abubuwa ne wanda yake karkashin kulawar FDS gabaki da 100%. Jami'an tsaron FDS su suke tsara yanda za su tafiyar da wato su suke tsara yanda za su tafiyar da wato za su tsara yanda za su tafiyar da farmake-farmake da kuma yadda za su dakile tasiri na kungiyoyi masu dauke da makamai. Ya bayyana cewa wannan abu ne wanda dole ne mu yaba mu jinjina ma jami'an tsaron mu a halin yanzu, wanda komai da komai da muke tafiyar da shi a cikin kasar mu yana karkashin kulawar mu ne, mu muke tafiyar da shi yadda muke so, mu tsara, mu rubuta, mu duk abubuwan da ya kamata, kuma cikin ikon Allah mu samu sakamako mai kyau. Saboda haka wannan abu ne so kuma kungiyoyin da ake amfani da su ana dauka tsawon lokaci ana tsara abu daya wanda za a yi aure daya domin a yi shi kawai a bayyana ma duniya kasawa ko kuma a yi abin da ake so a cimma. Wannan abu ne wanda dole ne a yi ba ma jami'ai kuma suna kokari a wannan fanni, dole ne kuma mu jinjina musu bisa irin namashin kokarin da suke. Masu bibiyan mu kenan a takaice karo na farko fassara wasu muhimman kalamai da shugaban kasa yayi, sai a tarbe mu domin jin wasu daga cikin sauran muhimman abubuwa sarfi da kada bidiyon namu ya tsaho.